ba ma ganin halaccin ficewa daga da'a akan shugabanninmu. Tawaye ya shiga cikin ficewa wajen yi musu da'a, yajin aiki shi ma ya shiga. To mu ahlus sunna duk ba ma ganin wannan. Ficewa daga biyayya ga shugabanni yana kasancewa da magana, yana kasancewa da daukar makami. Har ma babu wata ficewa da za a yi ma shugaba ko tawaye da za a ma shugaba da takobi da makami, face ficewa ga shugaba ta hanyar magana ta rigaye ta. Wato duk lokacin da kaji an ce wasu jama'a, wasu mutane sun ɗauki makami sun yaƙi gwamnati, to sai suka fara yaƙarta da magana. Dubi tarihin musulunci, dubi abin da ya faru ga khalifar annabi sallallahu alaihi wasallam Uthman bin Affan, khalifar annabi na uku. Dubi abin da ya faru ga Ali ibn Abi Talib. Duk waɗannan kashe su aka yi, an ɗauki makami a kansu, an yaƙe su, amma kafin a ɗauki makami a kansu sai da aka fara magana. Shi yasa ɗaya daga cikin tabi'ai wanda ake kira Abdullahi ibn Ukayn yake cewa daga yau ba zan sake sanya hannu ba wajen kashe wani shugaba bayan kashe Usman bin Affan. Aka ce Allah gafarta malam, da kai ne aka kashe Usman bin Affan? Yace kwarai ko. Yace domin maganar da nake yi ta suka gare shi, na dauke ta sa hannu wajen kashe shi. Ya ta magana ta suka ga Usman bin Affan har aka zo aka kashe Usman bin Affan. To sai yake cewa maganar da nayi akan shi ina kirga ta sa hannu ce wajen kashe shi. Zaka jama'a mu yi hatara. Kiza kuke ganin muna ta nana ta wannan aqida ta ahlus sunna, kuma duk wanda ya saba mata ba sani ba sabu. Shugaban kungiya ne, limamin juma'a ne, fitaccen malami mai wa'azi ne, to ba sani ba sabo. Zamu ce abin da yayi din nan ba daidai bane. Zamu zo nan gaba kadan mai tsokaci akan katsalandan da ake samu ga gwamnati. Wanda malami kawai zai hawo minbari, gwamnati ta riga ta bada umarni cewa za a yi kaza, kaji kawai malami ya hawo kan minbari, ba haka ya kamata ba. Muna kira ga shugabanni su duba wannan lamari. To kaga irin wannan magana irin ta ce Abdullahi ibn Ukayn yace ya dauke ta sa hannu ce wajen fada da shugabanni. Wai kai malami mai wa'azi, zaben ka zama shugaban kungiya kwata-kwata bai kai shekara 10 ba a yau, kuma kana jagorantar yan kungiyar ka ne kadai, sannan baka da karfin daukar hukunci na doka akan wani ɗaya daga cikin mutanen kungiyar ka zo kana faɗa da shugaba wanda makaman Najeriya, sojojin Najeriya, yan sandan Najeriya, DSS na Najeriya, kowa na Najeriya wanda shahi tsaro yana karkashin shi. Yau in yace ayi kaza ba a saba mashi za a yi, kai ka zo ka ce wai hukuncin ko umarnin da ya ba bai daidai ba. Kai a matsayin ka nawa wanda ko gidanka wani yayi ridda baka da damar ɗaukar mataki akan shi na kisa, balle gwamnati ce za ta bada umarni a yi yaki ka zo ka ce wai kana ganin wannan bai dace ba. Kai a matsayinka nawa baka da komai game da tsaro, baka san komai ba game da tsaro, amma ka zo kana ma gwamnati katsalanda, wanda wannan katsalandan yana haifar da reni ga ita gwamnatin, ya haifar da reni ga Najeriya, ya haifar da reni ga shugabanninta. A kwana a tashi, a kwana a tashi, in dai ba Allah ya tsare ba sai ga ina jira sace ba mu yadda ba sai ga ana zanga-zanga nan da can, karshe ga Najeriya ta dauki dumi, yan Najeriya sun tafasa, an fara rigima. Ka ebe musu kimar shugabanni a cikin rai, kana tafasa su duk lokacin suka kai sun gama tafasa, abin zai faru ba abu ne mai kyau ba. To mu ahlus sunna duk ba ma ganin wannan. Shugaba in Allah ya sa kana da damar ganin shi ko aika mashi da sako, ka gan shi ka aika mashi da sako ba wanda ya sani. Kamar da Malam Abubakar Gume ta yi, ni dai ina ji iyakacin abin na ji na littattafan da Malam Abubakar Gume ya karantar da tafsirin Qur'ani da Malam Abubakar Gume yayi. Ban taba je inda Malam Abubakar Gume ya fito fili ina suka gwamnati ba. Yayi ko zamani da gwamnatota na farar hula, yayi zamani da shugabanni na soja, sai dai ka ji labari cewa Malam Abubakar Gume wata rana ya je wajen shugabawa ne. Wannan yana taimakon mu, kuma abin nan alhamdulillah duk waɗanda a cikin mulki babu wanda zan tafi in faɗa ma magana ya ce ba daidai ba. Wato suna saurare kuma suna ƙoƙarin gyarawa. Ya ishe ka tarihi zaman Malam Abubakar Gume da Saddauna daidai yake 100%. Ka taba jin Malam Gume ya fito ya ce Saddauna abin da kai bai dace ba cikin jama'a. To dan me yau ƴan izala ko shugabannin izala su dinga yin sabanin abin da Malam Abubakar Gume yayi, alhali ba su da nassi ko hujja ko dalili sai ma shugabanni haka nan. Ko kaki ko kaso yau tsaro na Najeriya gaba ɗaya ina wajen Bola Ahmed Tinubu. Yau Allah shi ya sa tsaron Najeriya na hannunsa, jami'an Najeriya kaf suna ƙarƙashinsa. To umarnin da zai bayar cewa jami'ai su yi kaza kai ba naka bane, ko da ko sun yi zalunci ya haka ga kuskure cikin wannan umarni, shikenan sai ka je ka yi magana. Ba maganin halaccin yi musu tawaye, dan haka magana da mutum zai fito akan mimbari ko ya zauna mashi bidiyo ko ya gaito dan yan jarida ya hira da su. Allah gafarta malam, matsalan nan sai na Nijar ga abin da ke faruwa me ra'ayinka? To kamata yayin malami ne na Allah na sunna yace a wannan matsala
siyasa ba ana ake yin ta ba ka kuta dan jaridan sannan kama yan Najeriya masu zafin kai hankali amma da kace zaka yi magana kai ma ka nuna kai ma shugaba ne duk abin da yake takama da shi an yi ma kungiyar ka rijista yau idan Tinubu ya ce mun so ka rijista kungiyar Izala ko ne sai ce a ƙaryarka to kai da haka kana karkashin mulki damar ka ma tana karkashin mulki amma ka fito kana cewa wai kana kira ga shugaban kasa wallahi ba daidai bane yan uwa wallahi ba daidai bane kuma wannan ba zai haifa ma kasan nan da mai ido ba domin ficewa daga da'a ga shugabanni yana haifar da barna mai yawa lunkin abinda zai faru na zaluncin su ko sun yi zalunci ayi da'a ayi biyayya kada masu fito na fito ya fi alkhairi dan abin da fito na fito ta magana ko ta aiki za ta haifar ya fi muni lunkin balunki akan zaluncin su hakuri ma akan zaluncin shugabanni yana zama wa sanadiyar kankar zunubai sai Allah ya kankare matalaka zunuban su da ku yi hakuri ku jure kada ku yi na fito na fito ko magana ka zo ana hida ai gwamnati ta wahalar da mutane ta cire tallafi kai fito na fito da gwamnati kuma kana kira ga ayi fito na fito da ita a majalisar kafa kenan to ga ina ka hawo minbari ga ina a maka bidiyo a sake shi har ji wani malami a Kano bayan yayi jawabi an saki jawabin shi ya saka dawo masallaci to jama'a ina da wani bayani duk da nayi irin shi an sake shi to an sake shi kuma na me kara bayani in ba neman fitina ba sai magana kan matsalar Niger da matsalar magana ce an ba da sati guda in sojoji ba su mai da mulki ga zababben shugaba ba za a yake su sai kuma na tsokaci akan wannan kaga ba ya nuna kawai tsokana ce ga gwamnati Allah bai dora shugabannin akan mu ba sai dan bacewa ayyukan mu duk lokacin da ga wani shugaba ya zo mugu to lalacewar ayyukan mu ta kawo zuwan shi ko sakamako ana yin shi ne daidai da aikin da kai kai in ka munana sai aka maka shugaban zai munana in ka kyautata sai aka kawo shugaban da ke kyautatawa to ga ya mani da Allah na kwarai da mugaye a cikin mu wanda suka fi yawa aikin kwarai da aikin da ba na kwarai ba tsakanin ku da Allah wanda fi yawa a cikin mu shi ne kuma sai Allah ya kawo mana shugaba mu sha man fetur kyauta shinkafa ta koma 30,000 ya gwamnati muna nan kan wannan hali namu ya zai yi ga ya mana kwarai cikin yan kasuwa karga mani ware man na kwarai da wanda ba na kwarai ba cikin ma'aikatan gwamnati ware mani na kware da wanda ba na kware ba cikin manoma ware mani na kware da wanda ba na kware ba cikin makiyaya ware mani da na kware da wanda ba na kware ba kai har cikin malamai ware mani na kware da wanda ba na kware ba tsakanin ku Allah wannan bangare zai fi yawa to shi kenan ko sai Allah ban mu kai a jin daɗi ai shi mumini ya zama mai sabo ya saba sunnar Allah sai Allah ya jarabe shi dan ya dawo ya tuba abin da yake kan mu kawai bai ta istighfari da tuba da gyara aiki Allah ya ce duk abin da ya same ka na musiba to abin da hannayen ka ne suka yi kuma Allah yana abuwa daga abubuwa da yawa da kuka yi na laifi suratul shura aya ta 30 kuma Allah ya ce haka dai muke sallada azzalumai sashen su akan sashe saboda abin da suka kasance suna aikatawa idan talakawa suna neman su kubuta daga zaluncin mahukunta shugabanni gwamnati to su bar zaluncin su sai Allah ya kubutar da su albani yace wannan ita ce hanyar kubuce ma zaluncin gwamnati zaluncin shugabanni da su shugabannin nan mutane da fa irin mu launin fatan mu ɗaya da su yare ɗaya muka yi ƙasa ɗaya muke shine musulmi su kuma zuwa ga ubangijin su kuma ingantar da aqidar su kuma tarbiyantar da kansu da iyalansu akan musulunci ingantacce domin tabbatar da cewar Allah bai canza mutane abinda suke kai suke ciki sai in su suka canza da wannan ne wani malami yake cewa ku tsaye da daular musulunci a cikin zukatanku sai Allah ya tsaye muku da ita a ƙasar ku yanzu dube mu ka dubi ƙasar mu ka dubi halayen mu dan Allah wane ne ke bin shari'ar Allah sau da kafa a karan kanshi a cikin iyalan shi a ofis din shi a kasuwar shi a noman shi a kiwon shi kai har a aikin karfi kaga mutum na aikin karfi amma sai yayi zalunci ya ci amana yanzu dubi masu mesin dubi makera masassaka dole ka ba aikin yini ya cuce ka kaga masu aikin karfi fa kenan to muna da irin wannan hali muke tsammani shikenan kuma komai daidai to shikenan mu mun zama wani abu daban ko shikenan sai Allah ji da mu dadi Allah na iya jin yin haka muna sabo dan muna ganin kasashen kafirai ga kafirci ga zalunci ga jahilci amma kuma suna ta miƙe kafa suna abin da suka ga dama wannan kuma da raji ne ta lalace Allah yake yi ba wai hanyar kubuta ba ce daga zalunci shugabanci da shugabanni cewa da ayi zanga-zanga da gwamnati a ɗauki makami a yi faɗa da gwamnati ba da ce hanyar kubuta ba ta hanyar juyin mulki ba shi ne mafita ba tare da cewa juyin mulki bid'a ce ta zamani juyin mulki kuskure ne wannan shi da abin da muka so mu ji malamai in dai da gaske malaman sunna ne lokacin da aka yi juyin mulki a Niger mu ji suna magana juyin mulki ya samu shari'a musulunci
musulunci. Abu na farko kenan sai bayanin nasosa da annabi yayin maganar cewa idan wani ya zo kuna karkashin shugaban ku yana neman ya sauya ku ya juya ku to ku yaƙe shi ko shi wane ne. To bayan an yi maganar jin mulki ba daidai bane sana a dawo kuma ƴan ƙasar Nijar aika musu sako. ƴan Nijar muna kiran ku ga ku zauna lafiya ka ku yi zanga-zanga domin zanga-zanga ku ba ta halatta. Abin da muka so mu ji kenan. Sannan yin katsalanda kan gwamnati cewa za a yaƙe su wannan kuma ba aikin mu bane wanda suka ji mulki cewa za a yaƙe su ba aikin mu in muna ganin maslaha rashin yaƙar su ban ga gwamnati mu sanar da ita. Professor Mansur Sakkwato ya hau minbari yana ta magana juyin mulkin nan da maganar yaƙar su sai kuma ya ce amma yau din nan nayi farin ciki da na ga tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam tare da mai martaba sarkin musulmi sun tahi sun yi magana da sojojin suka ji mulki to dan me kai gaggawa magana ashe duk abun nan da malaman nan suke faɗa ita gwamnatin ta riga ta ɗauki hanyar sulhu an tura dattijo tsohon shugaban kasa Abdulsalam Abubakar tare da sarkin musulmi a je a yi musu magana to ku kun ji magana sojoji suna jiran umarni ne kawai amma a gefe shugaban kasa kuma ya yi tunanin a dauki hanyar sulhu sai ba ta yi ba to ka zo ka yi magana kuma hanyar da kuke kira zuwa sulhu an riga kuma an dauke ta na mai yin magana abin mamaki shugaba Balalau an yi mashi bidiyo dan jarida yana mai tambayoyi Dr. Sani Lemu ya hau kan minbari Dr. Bashir ya hau kan minbari Malam Sani Haya Jingir ya hau kan minbari har aka zo daga baya wani abu goma shi wace Allah gafarta malam ka yawaita magana kan shugabanni ka yi magana kan shugaba wani a can baya ka yi magana kan shugaba wani a can baya ka yi magana kan shugaba wani a can baya wai me yasa Allah gafarta malam kuma sai malam yanzu ya zauna kai mai bidiyo wai zai bada ansa sai ce ai musulunci ya ce ai nasiha ga namiji da mace ai nasiha ga kowa ai nasiha ga shugabanni kana kun Allah na magana daidai ce da manzo Allah ya ce ai nasiha ai wa'azi ga shugabanni ya daidaita shugabanni da talakawa ai alim sai da ya ware addinin nasiha kullu liman قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم kaga nasiha ga Allah ba dai take ga kowa ba sai nasiha ga Allah a ware take cikin ma'anarta akwai kada tashi da bauta akwai ikrari da rububiyya da uluhiyya da al-asma was sifat nasiha ga alqur'ani akwai karanta shi da imani da shi da bin abin da ke cikin shi nasiha ga manzon Allah akwai tabbatar da manzanci da sakon da yazo da shi cewa ya isar da cewa kada a bauta ma Allah sai da abin da ya taho da shi nasiha ga shugabanni kuma son su kaunar su yi musu addu'a rashin yi musu zanga-zanga rashin yi musu nasiha a fili nasiha kuma ga magarin mutane a doki loudspeaker a faɗa kowa ya ji ta sako ya kai ga kowa a shi kaga shugabanni nasiha su ta bambanta da nasiha da ake ma shugaba amma an gama juma'a ka ta cikin dubban mutane kana ce Bola Ahmad Tinubu kana ce masa kada ya ɗauki mulkin Najeriya ko kaza na Najeriya ya miƙa mai Yarbawa saboda Allah ya kamata ce shugaba malami ya fuskace shi da magana kabilanci ko da ya kabilancin kaga ba daidai bane ai shugaba ba wasa bane kai bane can baya kake cewa ai muslim ticket kuma ai muslim ticket Allah ya bada nasara kungiyoyin kiristoci sun ji kunya kiristoci a Najeriya sun gano ko da su ko ba su za a yi zabe kuma musulmi ya ci an tona asirin Kirista an duniya ta gani karara cewa Kiristoci ɗan kaɗan ne a Najeriya sun yi kuwa sun yi maganganu a coci sun faɗi komai sun ce ka a yi muslim suka zo da sabon fati ko wani fati a ware suna ganin duk wani Kirista zai zaɓi wannan fati don ka a yi muslim sun fito karara sun yi suka sun yi jafa'i sun faɗi duk abin da za su iya faɗa amma Allah ya ba su kunya duk da ƙuri'un musulmi sun rarrabu amma sai ga muslim ya taki sannan Allah gabata malam kai ne fa kai faɗa da mataimakinka malam Yusuf Sambo ka zo kana ce mashi malam Yusuf Sambo muna kiran ka zuwa ga musulunci mu yi ma maganar kyakkyawar fahimta amma duk mutane su yi maganar kyakkyawar fahimta dan abin da muka fahimta yana kiran malam Yusuf Sambo wanda shi a ciko yake yi a lokacin yana kiran shi ga yazo ya musulmi sannan saboda Allah sai da fa ya faɗi babu wani malami da ya bashi haɗin kai lokacin da izala ta dare ta rabu irin malam Yusuf Sambo a bangaren Kaduna fa shine shugaba kafin Balalau shine shugaba amma ya dubi bangaren Jos bangare ne wanda a nan ne aka asasa izala malam Sani Yahaya Jingir shike gadon wanda ya asasa izala sai ga ya koma wannan bangare yana matsayin shugaba irin ka ya dawo yanzu karkashin ka kuma wannan siyasa ta zo ta raba ku an kuma yi siyasa wanda kake so kake goyon baya shi ta nasara kuma yanzu kana cire mai wando cikin kasuwa saboda Allah wannan daidai ne duk malaman nan doktocin da na ambata muku da professors din da na ambata muku da shugabannin kungiyar da na ambata muku kowannen su baya rasa hanyar da zai aika sako zuwa wajen Tinubu ko ta hanyar gwamnoninsu na jiha ko ta hanyar ministoci na jiha ko ta hanyar 'yan majalisa na jiha
kana yin aika sakonka amma na me ka zo kana ta magana ba daidai bane irin wayannan maganganu daga wayannan shugabanni wallahi ba su haifa ma Najeriya da mai ido wallahi tallahi malamai yadda Abdullahi ibn Ukaym ya faɗi yace da shi aka kashe Usman alhali bai sa hannun shi wajen kashe Usman ba amma ya shiga cikin sukar Usman shiga cikin wayanda suka soke Usman ya dauke shi matsayin kashe Usman sannan an yi abubuwan nan canda ba su yi tasiri ba yanzu lokacin da Tinubu na gwamnan Lagos aka yi yakin ofisi din nan Malam Ja'far yake cewa ya bada wasiya ko da rai ko bai da rai a kashe shi yau ga shi ya zama shugaban kasa yau ga Tinubu da Malam Ja'far ya bar sako ya bar wasiya a kashe shi yau ya zama shugaban kasa ashe wannan kada ya ishe malaman nan su gano maganganun su ba su tasiri yan Najeriya ba su sauraron su in ma sun yi in za su ji maganar su abinda maganar za ta haifar illa ce babba da haka sukar ta ba ta da wani amfani an yi can baya nan kusa me abba a faɗa game da Bukhari ba me abba a faɗa ba game da Bukhari Tinubu ya zo zai na tsammanin har yanzu bai cika wata biyu ba ko ba haka ba gwamnoni har yanzu ba su cika wata biyu ba kuma ko fara suka to wallahi shuka shugabanni ba alkhairi bace gare wallahi ba alkhairi bace ba daidai bane ko abin da baka mamaki sai kamar su hada baki kaji hudubobin su iri guda sukar ta su iri guda mangarin nasu iri guda sannan dukkanin su ba wanda zai kiyaye manhajin ahlus sunna wajen mu'amala da shugabanni kun gane wannan da kyau shugabannin da ake nufi ayuwa biyayya ayuwa da'a shugabannin musulmi to ake nufi yanzu kuma ga mu a Najeriya shugaban kasa musulmi mataimakin shi musulmi dukkan suna sallah ko dai ba su shari'ar Allah ba su aiwatar da shari'ar Allah shari'ar musulunci suna da sallah to ko annabi ya ce mai sallah mashi biyayya domin cewa Allah madaukakin sarki ati'u Allah wa ati'u ar-rasul ulul amri minkum kuma Allah da'a da manzon Allah da kuma shugaban da ke cikin amma kafirai yan mulkin mallaka fala ta'ata lahum su kam ba za musu da'a ba kafiri dan mulkin mallaka dan Ingila ne ko dan Faransa ne kafirai yan mulkin mallaka da za su shigo kasa su yi mulkin mallaka wa'annan ba a yi musu da'a su kam ya zama dole a ɗauki mataki cikakke na dukiya ko na makami da na ma'ana domin a fitar da su daga ƙasar musulmi a tsarkake ƙasashen musulmi daga dattinsu Allah ya tsarkake ƙasashen musulmi daga wa'annan mutane gaba ɗaya inda ake yi wa shugabanni biyayya shine matukar ba su yi umarni da sabon Allah ba da haka in su yi umarni da sabon Allah to ba za a bi su ba sannan mu ahlus sunna muna kyakkyawar addu'a ga shugabanni muna roƙo Allah ya ba su lafiya ya musu jagoranci ya taimake su in ka ce mana Allah gafarta malam to ai yaki sabon Allah ne sai ce maka na yadda yaki sabon Allah ne idan an yi shi ba kan kaida ba amma ka manta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yazo ya same mu kan mu haɗe akan shugabannin mu ya nemi ya raba mu da su annabi ya ce a yake shi ko shi wane ne sannan cewa shugaban da ya juyin mulki ana masa biyayya ai biyayya sai in ya da ya kankama ya zama shugaban kowa ya bi to nan ne yi masa biya take wajibi amma yanzu sojojin na Niger tsakanin ku da Allah kowa ya bi kaga ba kowa ne ya bi ba to annabi ya ce duk lokacin da wani shugaba ya zo maku ko wani mutum ya zo maku yana neman raba kanku da shugabannin ku ko yaƙe shi ko shi wane ne ya kamata mu san wannan yanzu shugaban soja na da ya juyin mulki ai bai riga kan kama kowa ya yarda da shi magana cewa an wani ya juyin mulki kamar na ji Dr. Sani yana faɗa haka ne gaskiya ne a musulunci ana samun mulki ta hanya uku hanya ta farko mai wucewa ya yi ɗoki ɗora akwai shi a musulunci na biyu akwai zaɓe na ma'abuta hankali da lura da ilimi su zaɓe wani mun yadda wani ya zama shugaba dan zaɓe a musulunci ba na kowa da kowa bane kamar yadda yake a cikin demokuraɗiyya sannan akwai galaba juyin mulki wanda na ga wasu ƴan uwa Allah saka musu da alkhairi suna ta postin ɗin maganganun Muhammad Salim bin Usaimin game da juyin mulki da maganar al-Albani kai abin da ya kamata kenan ba kawai idan kana digiri ko kana professor ba ko kana shugaban kungiya kawai ka fito kai magana a duba a ga malamai ne suka yi akan wannan matsala sannan irin wannan matsala ta Niger da Najeriya da sauran kungiyoyin ECOWAS ko irin wannan matsala ta faru a Saudiya sai mu duba magani malaman Saudiya wanda mataki suka dauka ka san dai ana sunna ya ce Saudiya an kai karshe to inda da gaske mu ahlus sunna ne mu dubi me kasar Saudiya ta yi na yakar makociyarta ai an yi wannan a Saudiya wasu ƴan shi'a da aka ce Houthiyyu sun ta faɗa har suna kai hari Saudiya ƙarshe Saudiya ta ɗauki matakin yaƙar su a lokacin Sheikh Saleh Al-Haidai yana da rai Al-Fawzan yana nan da rai Sheikh Abdul Muhsin Abbad yana nan hay'atu kibarul ulama suna nan saboda Allah irin wa'annan matakai da malaman nan na kungiya da doktocin nan da professors din nan da wasu huduba suka ɗauka irin shi malaman su da suka ɗauka hasali ma duk juma'a a haramain sai an yi addu'a Allah ba Saudiya nasara kwanan da aka yi wannan 'yan shekarun nan Saudiya ta dinga yaƙar kuma kasashen Laraba suka kamata goyon baya aka haɗu aka yaƙi Yemen matsalar tsaro ba ta malami bace in har ya ga an yi abin da ya saba ma ka'ida ta shari'a ta ɗauki waya tura da sako je ka ga minista je ka ga 'yan majalisa je ka ga wani
dan siyasa wanda yana iya ganin shugaban kasa amma a fito ana cewa gwamnati abin wannan mataki bai yi ba. Ai Niger makotan mu ne, addinin mu daya, al'adun mu daya, akwai aure tsakanin mu, akwai wace ce kai za ku da gwamnati wannan saboda Allah. Kana sanan gwamnati abin da ka san ba ta san wannan ba, ko da yake Tinubu dan kudu ne, kana tsammanin duk jahili ne game da alakar Niger da Najeriya bai san komai ba game da wannan. Kai za ka zo ka gaya mashi. Har na ji wani shi ma a Kano na cewa in shi Tinubu dan kudu ne bai san wannan alaka ba. Mutumin da ya gwamnati shekara 8 a Lagos, wayayyen mutum a ce gida na Najeriya wai bai santa ba. Kuma kana tsammanin shugabannin suna yin abu babu shawara, ba tuntuba. In an yi ba daidai ba, yi kokari ka yi nasiha. Amma wallahi nuna mutane 'yan ƙasa an yi ba daidai ba, an yi ba daidai ba, ko abin da za a yi nan ba daidai ba. Yana sa 'yan ƙasa su ɗauki gwamnati ba gidajiyar gwamnati, jahilar gwamnati, ba san komi ba. Haka kuma za a dawo a jihohi ba. Duk masu 'yan maganganun kuma sauraron su a jihohinsu. In Sokoto ne kaɗan ba su lokaci da sun hana magana kan gwamnatin Sokoto. In Zamfara ce ba su lokaci, in Kebbi ce ba su lokaci, Kano ma ba su lokaci, balle Bauchi uwa uba masu faɗa da gwamnati kadara suna fakewa da tauhidi. Gwamnatin Bauchi faɗa yake da tauhidi, yana faɗa da iyaka na abudu iyaka na sa'in tsakanin ku da Allah. Ai ba wannan matsalar bace. To cin amana ne sukar gwamnati da maganganu akan gwamnati. Abin da zai haifar wallahi ba alkhairi bane ga 'yan Najeriya. Kun ji dai abin da tabi'i yake faɗa kuma ɗaya daga cikin manya-manya jigajigan tabi'ai yake faɗa cewa yana da hannu cikin kashe Usman. Sanadiyya yayi suka ga Usman, yayi suka ga khalifancin Usman. To duk abin zai faru a Najeriya Allah ya tsare kiyaye. Wayannan malaman suna laifi wallahi. Kuma wallahi shugabannin Najeriya, gwamnoni, 'yan majalisa, 'yan siyasa, wallahi har yau malami na da kima gare su. Wallahi malaman nan suna da kima gare su. Kadi wasu jihohin nan zababbun gwamnoni suka kwashe malamai suka je da su umra, suka je su aikin hajji. Wannan girma ce ko lakantawa ce. Akwai gwamnonin da suke zababbu wannan karo sun je aikin hajji da ko malamai da yawa. Yasa ba ku amfani da wannan dama ba ga ku ga gwamna kuma yi nasiha. Sannan wasu manyan malaman za ga ruhunonin shugabanni ne. Wallahi tallahi mala Amina da Arfa ruhunonin su guda da jami'an gwamnatin tarayya. Yasa to ana Makka ba ku amfani da dama ku ba. Ku ashoyoyin su in irin wannan ta taso ku kira a ga gyara kawai kamar da Abar Gume ke yi. Matsaloli da dama na gwamnati shugabannin kasar farar hula, kasar nan ta farar hula da sojoji. Malam Abar Gume gyaran da a cikin suna da yawa wallahi malam. Wani malam Abar Gume tashi ya je ya same shi. Wani ya buga mashi waya. Sai ga Abar Gume ya mutu da daraja tai. Wallahi da kima tai. Ko taka da Malam Abar Gume ya rubuta maka wajen shugaban kasa ko wajen wani gwamna zaka an karbe ka hannu biyu. Amma ka zo kana tona ma shugabanni asiri, kana ce da musu wando a cikin kasuwa. Duk ko ka haɗu da su Allah ya taimake ka. Ana wani sun koya Allah ya taimake ka. Sai ƙarya ce. Wallahi ɗan Najeriya kada ku taɓa yarda maganganun na malamai masu ka gwamnati ya haɗa ku da gwamnati. Abinda suka yi sun sani wallahi ba daidai bane. Amma shi ɗan Najeriya yana jin daɗi a ta ciki gwamnati. Aka ga wasu kudan duk huskokin sun dan canza. Amma da suka ce da zo wurin ya barke da kabburori. Wani Allah kiyaye ka a ta kabbar Allah kiyaye ka kuma kada ta Allah bai kiyaye shi. Wallahi tallahi tunda ya sa Allah ya sa manzon Allah wajen hulɗa da shugabanni. Wassalamu alaikum.